Ƙasar Iran ta gudanar da gagarumin sabon atisaye na tinkarin dakarun sojojin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu idan har suka shigo ƙasar Iran ta ƙasa. Wannan gagarumin atisaye dai da ƙasar Iran ɗin ta yi masa laƙabi da Labbaika ya Khamenei ya gudana ne a kwanaki 5 da ƙasar Iran ɗin ta gudanar da shi da sojojinta a salo daban-daban, wanda wannan salo ya haɗa da yaƙi a salo kala daban-daban da yadda za a ringa tarwatsa jiragen yaƙi na ƙasar Amurka, kama daga kan helikwaftoci, motoci da dai sauran abubuwa da dama da za su iya zama ƙalubale ga ƙasar Iran, wanda wannan atisaye gargaɗi ne zuwa ga ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Kamar yadda na gaya muku a bidiyoyi da suka gabata, an ji Firayim Ministan ƙasar Yahudu yana ikirarin cewa mataki na ƙarshe da za su ɗauka a kan ƙasar Iran shi ne idan dukkan hanyoyi suka gagara na karɓan tataccen uranium a ƙasar Iran, to a ƙarshe fa dole su yi amfani da matakin shiga cikin ƙasar Iran su karɓi wannan tataccen uranium ɗin ta ƙarfi, wanda wannan dalili ne ya sa ƙasar Iran ɗin ta fara gudanar da wannan atisaye na fuskantar kowane irin ƙalubale da za ta fuskanta daga waɗannan ƙasashe. An ma ji wani ƙarin gargaɗi da ƙasar Iran ɗin ta yi, wanda shi ma already na riga na bayyana muku cewa fa dukkan wani motsi na kai ma ƙasar Iran farmaki, ba wai dole ma sai na shigowa cikin ƙasar ba, to yana nufin za a ingiza ƙasar Iran ta kai matakin tataccen uranium ɗinta zuwa mataki kaso 90%, wanda hakan ya ishe ta fara ƙirƙirar makaman nukiliya, ma'ana za ma ta ƙirƙire su, wanda wannan gargaɗi ne kai tsaye take aika shi ga ƙasar Amurka. Har yau dai ƙasar Amurka ba ta yi tsokaci a kan wannan lamari ba. Lamari dai ya riga ya dame ma ƙasar Amurka. An sani cewa duka abubuwan da yanzu ƙasar Amurka take borin kunya ce kawai da barazana da kuma ƙulla makirce-makirce a ƙarƙashin ƙasa ta ci gaba da nemo hanyoyin da za ta iya nasara a kan ƙasar Iran. Amma dai an riga an sani babu wani nau'in dabara ko hikima da ƙasar Amurkan ba ta yi ba da ita da ƙawarta, amma har yau haƙa ta kasa cimma ruwa. Baya ga wannan martani da ƙasar Iran ta maida na yin wannan atisaye na kwanaki 5 da kuma barazanar cewa fa kai mata farmaki yana nufin ba ta dama ne ma ta mallaki makaman nukiliya. Hallau dai ta ƙara deploying ɗin wasu ƙananan submarines a Strait of Hormuz, wanda ta ƙara kulle wannan hanya a ka'in da na'in. Wato waɗannan submarines ɗin an ce submarines ne da ta taɓa siyan su da daɗewa, shekaru da daɗewa a gurin ƙasar North Korea, wanda ta zo ta yi modernizing ɗinsu, wanda yanzu ga shi aikinsu ya zo. Waɗannan submarine ɗin za su ƙara taimakawa sosai matuƙa wurin kulle Strait of Hormuz da kuma tunkarar sojojin ƙasar Amurka. Ma'ana dai maimakon a rinƙa ganin wani sassauci ko wata 'yar ƙofa ta gazawa ko ta nuna rauni ko kuma dai ya kamata a kawo ƙarshen wannan yaƙi, ita dai ƙasar Iran fa ci gaba da preparation take yi na tunkarar maƙiya. Wato su irin waɗannan mutanen hanya ɗaya tilo da kake da ita kenan kawai da za ka yi surviving ɗin rayuwarka, ko dai ka kare kanka har zuwa lokacin numfashinka na ƙarshe, ko kuma ka fuskanci ƙasƙanci mafi girma a tarihin duniya, wanda su ba sa gazawa, ba sa raina maƙiyi, ba sa hutawa, ko da yaushe kawai shirinsu shi ne ya za a yi su ga bayan waɗanda suke tunkara. Saboda haka kai ma zama bai ganka ba, wanda irin wannan mataki ƙasar Iran ta ɗauka ta zama musu ƙarfen ƙafa, suka rasa ya za su yi da ita. Duk ta inda suka ɓullo sai su ga an ɓullo musu ta wata hanya, wanda wannan lamari na ɗaya daga cikin abubuwan da yake ci gaba da fusata su. Kullum sai dai a ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana cewa ba fa za mu bari ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba ko ta halin ƙaƙa. Kullum dai magana kenan, babu wata sai ita. Na riga na bayyana muku yadda dai a ƙarshe dole ƙasar Amurka ta kai kanta gurin ƙasar China a tattauna domin shawo kan wannan matsala, wanda na ce muku dama ai ƙasar Amurka za ta yi iya mai yiwuwa gurin ganin ta ɗan samu wata nasara, ba sai ta kai ga zuwa ƙasar China ba. Amma dai nasara fa bata riga ta samu ba, ga shi wa'adi ya riga ya cika. Ina ganin a yau ne 13 ga wata shugaban ƙasar Amurka zai yi shilla ƙasar China domin a je a tattauna akan wannan matsala. Ai ba ni gishiri in ba ka manda, a ƙasar Amurka ta sassauta akan wasu makirce-makirce da na sha bayyana muku tana yi ma ƙasar China. Haka zalika ita ma ƙasar China tana ta sassauta a nata ɓangare wurin kawo maslaha a wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa.
Wata gaskiya ta ƙara bayyana a Gabas ta Tsakiya, mutane da dama ba su san me yake faruwa a tsakankanin ƙasashen Larabawa ba. Ana ta cutar da al'ummar musulmi, ana zaluntar su, ana ganin cewa me yasa ƙasashen musulmi ba su yi wani yunƙuri na dakatar da haka ba, musamman abubuwan da suke faruwa a Gaza. To akwai wani abu na ƙarƙashin ƙasa da musamman ƙasar Amurka ce ta ƙulla shi, wanda na yi matuƙar mamaki da ƙasashen Larabawa suka amince da wannan tsari, wanda wannan tsari rusa addinin musulunci da musulmai ne da kuma ɗora ƙasar Yahuda a saman su. Wato wannan tsari ƙasar Amurka ta yi masa laƙabi da Abraham Code, wato matuƙar mamaki a kasancewar wasu ƙasashe na musulmai suka amince da wannan alaƙa, wanda waɗannan ƙasashe sun haɗa da irin su Bahrain, irin su Oman, irin su UAE da sauransu, wanda wato wannan alaƙa an ƙulla ta ne a tsakankanin waɗannan ƙasashe, babu hamayya, babu gaba, da ko kuma yarjejeniya ta ma ba wa juna kariya a ƙarƙashin ƙasa, wanda wannan lamari ya matuƙar ban mamaki, ya girgiza ni. A yanzu haka fa a halin da ake ciki, waɗannan ƙasashe da suke cikin wannan ƙungiya ta Abraham Code sun ja ma ƙasar Iran layi, wato sun ɗauki ɓangare da ƙasar Yahudu, an ƙulla alaƙa ta soji da ta defense system. Yanzu haka maganar da ake yi fa, ƙasar Yahudu ta ɗauki manya-manyan air defense system ɗinta, musamman Iron Dome da anti-missile na Iron Dome, ta kakkai cikin waɗannan ƙasashe tare da sojojinta, wai za su ba waɗannan ƙasashen Larabawa kariya. Ma'ana yanzu idan yaƙi ya ɓarke a ƙasar Iran ta ci gaba da kai farmaki waɗannan ƙasashe, to da haɗakar ƙasar Yahudu da waɗannan ƙasashe ne ba za su rinƙa kare waɗannan hare-hare na ƙasar Iran, kuma suna mai da martani cikin ƙasar Iran. Jama'a wannan lamari ya matuƙar girgiza ni, ya matuƙar ban mamaki. Already na riga na san da shi, amma ban taɓa tunanin gangancin ƙasashen musulmi ko ƙasashen Larabawa matakin rayuwarsu zai kai irin haka ba, wanda duk abubuwan da ake faɗi cewa waɗannan mutane ba masoya ba ne ga addinin musulunci da musulmai a faɗin duniya, ga kuma irin abubuwa da ya bayyana suna yi a Gabas ta Tsakiya, kuma yau a ce akwai wata ƙasa ta musulmi a faɗin duniya da har za ta iya haɗa hannu da su domin yaƙar wata ƙasa ta musulmi, ko ma dai ba ta musulmi ba ce, a ce a Gabas ta Tsakiya a ce wai ƙasashen Larabawa za su iya haɗa kai da waɗannan ƙasashe. Kai wannan lamari ya matuƙar girgiza ni, ya matuƙar ban mamaki. Wato yanzu na ƙara samun tabbacin meye dalilin da ya sa Falastinawa a Gaza ba za su taɓa samun ‘yanci ba kenan har abada. Domin waɗanda suke cutar da su ga waɗanda suke taimaka musu, hakan na ci gaba da faruwa. Wannan lamari ya matuƙar ban mamaki, ya matuƙar ban al'ajabi. Wato a da idan aka ce min hakan za ta faru, zan ce a gaskiya ba zai yiwu ba. Amma yau sai ga shi wannan abu muna gani a cikin wannan yaƙi ya ƙara zaro asalin crisis da matsaltsalu a Gabas ta Tsakiya da muka rasa. Meye dalilin da ya sa aka kasa solving ɗinsu, a sama ma wa'incan ‘yanci, waɗannan kuma a dakatar da su daga ci gaba da ƙoƙarin mamaye ƙasashen da ba nasu ba. To yanzu dai ga gaskiya ta ƙara bayyana a cikin wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa. Haka zalika sai kuma batun ci gaba da yarjejeniya da ake ci gaba da ƙullawa, ma'ana a ƙasa ɗaya tilo da ta tsaya kai da fata take ganin take ƙoƙarin ganin cewa ta sulhunta ƙasar Amurka da ƙasar Iran a wannan yaƙi, ƙasar Pakistan. Ƙasar Pakistan ta fara fuskantar wani ƙalubale wanda wasu daga cikin sanatoci ko kuma masu bincike suka gano game da ƙasar Pakistan, cewa fa kamar ƙasar Pakistan tana ɗaukan ɓangare a wannan yaƙi, ma'ana ta ɗauki ɓangaren ƙasar Iran kenan, wanda aka gano cewa kafin fara wannan yaƙi fa mafi akasarin jiragen yaƙi na ƙasar Iran wai ta kai su a cikin ƙasar Pakistan, a wani airbase ɗin ƙasar Pakistan da ake kira Nur Khan, ta ɓaɓɓoye su gudun farmake-farmaken ƙasar Amurka, wanda daga bisani wasu daga cikin sanatocin ƙasar Amurka wannan lamari ya zo gare su, suka fara ƙalubalantar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Secretary of War Pete Hegseth. Aka zo ana tuhumar su da cewa fa yanzu dolen dole a matsa ƙaimi a cire ƙasar Pakistan a matsayin mediators, wato wacce za ta zama 'yar tsakiya mai ƙoƙarin sulhuntawa, wanda mafi akasarin sanatocin ƙasar Amurka suke ganin cewa ai dalilin da ya sa ma aka kasa cimma komai a wannan yarjejeniya kenan, wato ƙasar Pakistan already tana da ɓangare, ma'ana tana taimakon ƙasar Iran a wasu fannoni da dama, wanda wannan ne kawai ya bayyana na cewa tana taimakon ƙasar Iran a ɓoye jirage na yaƙinta da sauransu. Wanda tuni dai mahukunta a ƙasar Iran, a ƙasar Amurka suka fara cece-kuce da takaddama a kan ƙasar Pakistan, cewa dolen dole sai an cire ta daga 'yar tsakiya.
Sai dai wani abin mamaki duk da wannan ƙalubale da kuma abubuwan da aka gano akan abin da ƙasar Pakistan ɗin ta yi, an ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tsaya tsayin daka cewa fa shi duk da wannan abu da ƙasar Pakistan ɗin ta yi, bai ɗauki hakan a matsayin laifi ba. Yana ganin cewa hallau dai ita ce ƙasar da ta fi cancanta ta kuma fi dacewa ta ci gaba da gudanar da wannan ƙoƙari nata na ganin cewa ta taɓuka wani abu gurin kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakaninsu da ƙasar Iran. Ma'ana duk da wannan ƙalubale da ƙasar Pakistan ta fuskanta, bai zama dalilin da zai sa a cire ta a cikin tsakiya ba, mai ƙoƙarin sulhunta wannan yaƙi. Wato a wani gefe guda za ku ga shugaban ƙasar Amurka yana tada jijiyoyin wuya, yana sparkling yana cewa ai saura ƙiris su gama da ƙasar Iran, saura ƙiris Iran ta miƙa wuya, saura ƙiris kaza. Amma a wani gefe kuma idan yana wasu maganganu za ku ga cewa maganganu ne kawai na nuna ƙifaɗi ko kuma rashin gazawar ƙasar Amurka. Amma fa magana ta gaskiya shi kanshi dukkan wata hanya da za a bi a ce an kawo ƙarshen wannan yaƙi ba tare da komawa cikin harbe-harben makamai ba, shi ma fa ita yake nema gadan-gadan ya samu ya tsira da mutuncinsa. Domin already ya riga ya jefa kansa cikin tsaka mai wuya. Duka dai abubuwan da suke faruwa a cikin wannan yaƙi mun riga mun bayyana muku tsarin da suke, ga shi an kai ga matakin da dai a ƙarshen ƙarshe dole ƙanwar naki za a je a tattauna tsakanin China da ƙasar Amurka akan yadda za a sassauta a wannan yaƙi. Kuma ina tunanin tabbas idan an gama tattaunawa wannan tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar China, za ku iya jin abubuwa sun fara sauƙaƙa a tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma an fara neman hanya ɗaya tilo da za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ita kuwa ɓangaren ƙasar Rasha tana nan tana ci gaba da abin da take yi, wanda ita dama babban dalilin da yasa aka ɗaga mata ƙafa ko kuma aka ƙyale ta take numfashi, irin mugun tanajin da take ci gaba da yi ma duniya na nuna cewa fa wanda zai kawo ƙarshen ta sai dai ya kawo ƙarshen duniya gabaki ɗaya. Ta yi gwajin wani sabon makami, intercontinental ballistic missile, wanda ta ɗauki shekaru tana fafatawa gurin ganin cewa ta cimma wannan makami, wanda wannan makami ake kiran shi Titan II. A yanzu haka ƙasar Rasha ta gwada wannan makami ta bada tabbacin cewa he was active, kuma nan da ƙarshen wannan shekarar za ta sa shi a combat duty, ya zamana cewa ready za a iya amfani da shi a harkar sojin ƙasar. Wato ire-iren waɗannan makamai da ƙasar Rasha take ci gaba da fitarwa su ne fa abubuwan da suke sa duk wanda yake da wani yunƙuri ko barazana ta amfani da soja ko wani makami a kanta yake komawa ya shige cikin rami ya zauna. Domin irin makaman da Rasha take possessing, idan da a ce duniya ce ma za ta taran mata a yaƙi 1-in-1, wallahi ba za a iya nasara ba. A 'yan kwanakin nan akwai makamai guda 3 da nake tunanin ƙasar Rasha ta gwada su, wanda suka tsorata duniya. Akwai Oreshnik, akwai Burevestnik, wanda duka waɗannan makamai ba a taɓa ganin makamai samfuransu ko masu aiki irin nasu a faɗin duniya ba. To ga shi na ukun shi ma Titan II ta riga ta gwada shi successfully, ya riga ya yi nasara. Jama'a a duniya in kana so ka yi surviving, you must be powerful, you must be ready for fight. In ba haka ba dukkan wani hanya da za ka bi na wani sulhu ko na wani ƙanƙan da kai ko na a zauna lafiya labari ne, ba za su barka ba. Ƙarfinka ne kawai zai ƙwace ka a zauna lafiya. Wannan shi ne a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullahi.